dawa ne. Allah ne ya biya, Allah ne ya biya. Ya ne a dan ban abun nan dan buga mana. Yawwa kai ka dan matso nan ka zo kwanta. Wadu ga yadda ake yin ta. Kai baba. A wadda don nan ka wadda cin naka ba. A to baya. Dawa ne. Allah ne ya biya. Dawa ne. Allah ne ya biya. Ya me nama? Samun naman nan. Sa ta dubu ne kawai. Sayaji. Shayi ya fa yau ta biyo ta kanta ba. Nawa ne buredi? 500 kai barawo ne? To ni na dauna. Na ce ma lalle a samu su a gadinu. Kwarai kuwa Allah ya samu su a gadinu. Motherfucker. Frog John, tuba kayan nan a faɗa ba. Cire mana. Gaura za a dai assalamu alaikum. Shege gaura ya ci maza ya dawo malami. Ku yi subscribing channel namu domin samun comedy mu a kowane lokaci, kuma ku danna wannan bell icon domin kowane lokaci ya dinga tunatar da ku comedy mu idan muka uploading nashi. Arewa Official.